Nai sallama kina ji baki gamsu ba, to yau fa sai na sake ki uwar gida ki ji ni. Kai haƙuri masoyi kai haƙuri, shi ɗan adam ajizi ne mai gida ka yafe min. Nai sallama kina ji yar bakin ciki, wai jama'a garin nan ya ake ciki. Tun safe ni ina can bacin niki, yunwa tana ta cina a cikin ciki, kuma kasuwar mu ba ta jani ina tunani. To mai gida kana ji kada kai fishi, yanzu zan yi ma bayani kai murmushi. Ita rayuwa kana ji ba a fishi, in yau da kai ake yi wani gobe shi. Za a yi kira cikin mu ya zaman na zakara ne. Yau na rufe idona ba na gani, komai ya zo a kaina ya yi kwarjini. Jiya bandani ake yau ma babu ni, gobe in ta zo a kaina ta yi kwarjini. Zan haƙuri na barwa Allah na bar tunani. To rayuwa tana juyawa na ce, jiya bandani akai yau kuma na yi fice. Yau na fito da mota ta babbace, jama'a suna gani ba wani ce kuce. Shi lamari na Allah ya zarta ai tunani. To mai gida akwai zance na ɗaya, kai ka sani ina son ka da gaskiya. Zamma tuni ka zauna ka bi gaskiya, in lokaci na zakka yayi ka biya. Kuma in kana buƙatar aure ka je ka ƙaro. Ni gaskiya a yau sai dai godiya, kuma na kira ga al'umma bai ɗaya. Duka inda ka ga kanka ka yi godiya, Allahu ne yake yi shi ɗaya. Kuma yayi mun ɗan Dubai na yi godiya ku ji ni.